saurari assalamu alaikum barkanku da warhaka. Sannu da sake kasancewa da ku a cikin wannan shirin namu mai suna kasuwa gidan hada-hada. Wanda gidan TV mai albarka mai suna RM Hausa TV Abuja ya ɗauki kawo. Inda za ku kasance da ni Hafsat Faruk a cikin shirin. Ranka ya daɗe za mu so mu gabatar mana da suna na Umar Kasim. Sunan kamfani da kuma wannan sunan muke gani shine akan kamfani. Shine sunansa yawa ina cikin birni Kano masu DZ gurin Zungula. Tarihin kamfani mun fara harkar takin zamani ne tun daga lokacin shagari, domin daga lokacin sa aka fara shigo da takin zamani. Tun mana zuwa ana raba shi a sakatariya ta wancan kyam wajen lawar kaita, har ta kai ga aka dawo sai ka dawo kasku lokacin sulimi, har kuma Allah ka yanzu da jama'a ma zuwa ake da shi gari tallansa a dawo da ba a siya. Akwai inda ma ake kai shi a tara shi shekara sai dai iska ta ɗiba. To da kaɗan dai ana warwa da mutane kai har Allah ya sa ya shiga. To kuma irrikan da ake kama sai aka canja su wanda ba za su yi ba ne sai da ainihin takin zamani. Wannan shine makasudin da ana yi a hankali. Da idan aka yi damuna aka gama to ba mai ƙara zuwa tambaye ka meye takin zamani sai wata damuna ta zagayo. Amma yanzu damuna ba dani ba damuna, alhamdulillah an ci gaba. Kowane irin abu an canja ma irin. Kafin ka samu ilimin na gargajiya yanzu zaka sha wahala. An koma gaba daya iri ba wani abin da zaka ko tafasa zaka inda kai zaka shuka ta yanzu to sai ka sa mata taki zaka samu abin da kake bukata. Amma in baka sa takin zamani ba za ka samu ba. Da takin nan kowane daga waje ake kawo shi, laba shi ma ake kyauta, to yanzu sai da kuɗi zaka sa. Wannan shine. Kowane irin nau'in taki kuke sayarwa? Akwai urea, akwai NPK, akwai SSP, akwai kuma duk akwai su DAP din nan su MOP duk ana sai da su, wanda su wannan ana sawa a rogo ne da waye din MOP kenan. Su DAP su ne da ake hada ana sinadarin NPK da su. Daga kan su Indorama za a sai Indorama, za a sai Dangote, za a sai Notori, za a iya siyan wannan MOP, a sai DAP, a sai gas a hada suka cakuɗa shi zai baka capacity din da kake nema. Ko ka nemi ka za ka 15-15 ko za ka yi 20-10-10 to duk za ka yi wannan. To daga baya kuma zuwan Buhari sai aka dawo da cewa ana so a ɗauko wani lamso da yake ƙasa kankara ake hada da shi, shi yake ba da wannan mai 20-10-10. Amma da dama mutane suna sa shi baya ba su abin da suke bukata. In kana son ka samu abin da kake bukata ka tsaya abu hudu: urea, MOP, DAP, kawai shine sai gas. Su ne kawai za su baka NPK wanda kake bukata. Amma mai lamson din nan zai zama da cewa ka zo ka sa shi ba zai biya ma bukata abin da kake bukata ba. Idan za ka yi amfani da buhu 5 in ka samu wanda yake ba wannan din iya wannan ka zo ka tsaya, shi ne zai baka duk abin da kake bukata. Wannan shi ne. Wannan taki muna samun ne bisa kamfanoni kamar Indorama petrochemical ne a Fatako, kamar 20-10-10 da su 15-15 ana samun sa a Leoma na gari, ana kuma samun sa a kamfani na Golden Fertilizer. Wa'annan su ne ingantattun kamfaninnika wanda suka fi kowanne kwarewa da yin fertilizer. Duk inda ka je a kai shi ba za ka ji kunya ba, kuma ya shiga ko'ina. Golden Fertilizer a Leoma shine na gari. Wa'annan su ne taki da sai su Indorama, Notori urea, wa'annan su ne da kuma Dangote urea. Wannan urea ba a kawo shi daga ko'ina, a gida muke yin kanu, kuma duk duniya ana alfahari da su. Me abin da yake kawo tsadar takin zamani harkar canjin kuɗi dala da rayuwar da muke ciki yanzu ba an canja su ma mai za su siya su yi amfani da shi da sinadarin da suke siya a nan ƙasa wanda ya danganci petrochemical din dole su ma sai su canja kayan kuɗi. Transportation mun fara harkar nan da za ka ɗauko kaya daga Fatakur ko Lagos a naira 80,000 trailer guda.
yanzu za ka biya 2 miliyan 250. kaga komai an canja. Mun fara takin nan ana sai da shi naira 1,200. yau ga taki ya koma wajen 45,000. in ka shiga ma wani lungu sai ya kai 50,000. wannan shi ne abin da ake ciki. kuma yanayin rayuwa da an yi magana ce dala ta canja kuɗi, mai ya canja kuɗi, to kawo ko dole ne ko abin nan ga haraji ga waye. wannan shi ne duk abin da kuma ma ya canja. magancewa mu dai ba za mu sai da mara kyau ba. wannan mu shine maganin mu. ba za mu dauki wani kala mu cakuɗa da wani ko mu canja wani ba ma wani. iya kayan dila kawai muke sayarwa. ni ba na yin wani taki wanda ke ko wale wani wajen ce na hada shi ba na wani. duk inda ka gani da wani fertilizer a gabana na kamfani ne. in ba na kamfani ba ne ba na sayarwa. ai ba za ka ce ka kasa kaya kana jiran wa iya mutanen garin ku ba. duk wanda ya zo ya samu labari ko na ai yanzu ne ma abin ya zama ba haka ba. daga nan ya Burkina Faso, Central Africa ba inda ba zuwa da bayyana a ɗauki ba. daga nan Chad ma ana zuwa ɗauka. to amma yanzu komai ya faɗaɗa ko ina kana da ana da mutane. na Maiduguri suna yi, Gombe ana yi, nan Katsina mutane suna yi. saboda haka yanzu dole ne za ka samu ba kai kaɗai ba ne, sai ɗan wanda ba a rasa ba. ya danganta. idan lokacin season ɗinsa ne za ka iya baka da adadi, domin wani ma ba zai zo inda kake ba akan hanya za ka canja mai hanya ka ce ya tafi gari kaza ko ya tafi wani kaza. wannan shine. wani kuma za ka iya cewa a'a a zo da shi nan za a raba, wani yana da 100, wani 200, wani 100, wani har mai 10 ma 50 duk za ka iya bayarwa. a wani lokaci aka fara hada? yauwa daga lokacin da aka ce an fara ganin gajimare ya fara yin gaba, maganar damuna ta fara yowa. to amma yanzu lokaci ya riga ya canja. duk manomi na kirki tun daga lokacin da rana take kwallewa ina ana zafi bazara kenan, to za ga ya yi shinkafa ta rani, in ya sai da ita ko ya yi tattasai da tumatir zai sai takin sai ajiye wanda zai noman damuna da shi. duk manomi na kirki in kaga an zo ma damuna ana ta wani cinikayya a ba da taki na, to wanda suke gina noman damuna ne. amma wanda yake amfani da taki da rani da damuna ba shi da wani lokacin abu nan. lokacin da ya cire wani amfanin zai sai wani sinadarin taki ya ajiye wanda zai ci gaba da amfani da shi. yanzu kin ga duk wanda zai ɗauki takin wanda yake tunanin idan ya gama ɗebe gero da dawa zai sa shinkafa ta rani ko a tattasai da tumatir, su ne suka fi yawa. tattasai, tumatir, albasa da lagonsu. da an kuma girbe wani shinkafa ta damuna, to za a nemi cewa yanzu a ɗebi na rani a zuwa. tun da yanzu mafi yawa shinkafa da aka fi ba ta kwanan nan duk wacce aka ce da rani. yanzu ta damuna kaɗan ake ɗauka, sai an tafi nan gaba kaɗan ruwa ya tsaya za a fara cire. mafita daga hannun rayuwa ne da kuma gwamnati. idan dala za ta faɗi, taki zai faɗi. idan lamai zai rage kuɗi, taki zai rage kuɗi. wa'annan su ne su tiyarin komai yanzu a Najeriya, ba wai taki kawai ba wai sai taki ba. ko menene da kake ganin sai yanzu a Najeriya wanda ake cinikinsa ya ta'allaka ne da abu guda biyu: dala, mai. dabbun mutane a Najeriya kuma su ne tsada komai. domin ko mutum zai noma zai je sai fasta ta mai, zai dura abin nan, zai zuba a injinsa, zai je fara ban ruwa da shi. to nawa yake saya da zai je da 1,000 je dura yi ne na aiki da shi. yanzu sai ya sa 10,000 a wuni da, in ya bayar yau jibi ma zai sake ba ruwa. to a takaice wani zai ba da ruwa ya kai so 50 da rani kafin ya gama ɗebe amfaninsa. sai kan lissafi 10,000 nawa ya kashe, nawa gurin iki, nawa kuma zai hada, nawa ya sai taki, nawa ya sai iri, nawa ya biya mai kodogo. yanzu mai kodogon da kake biya naira 5 ko naira 10 a naira 1,000 ko 1,500, ya za ka tinkare 1,100, nawa ya ci nawa ya kai gidansa.
da an ka sai garin rogo ma ka tara mutane sai su yi ma aiki a ci abincin a ƙoshi ya tafi gonarsa ya yi ma aiki kawai. To yanzu wa za ka yi wannan? ko ka sai garin rogon ka ba su sai ka ɗau kuɗi ka ba shi, kuma yanzu in ka ɗau kuɗin ma ka ba wani ma wallahi idan ka ba shi kuɗin bai sai ya ci kuɗin ba ko ya sai wani abu ya ci, dole gidansa zai kai. kuma wani ƙorogon ma da za a ji ma in ka ba shi kuɗin bai sai ya ci da gidansa ba, sai kuma ya kai gidansa sannan zai zo tafi ya je gida ya kai a yi amfani da shi sannan kuma ya nemi shi abin da zai ci. domin ya ce zai ci daga wannan kuɗin ƙorogon da kai mar to ba zai iya zuwa da komai gida ba. wannan ita ce rayuwar da muke ciki a yanzu. a yau ci gaba ake ma da ci gaba wani kika dubi na aikin sannan ci gaba tun da na ga miki na kai shekara 30 da wani abun na harka. inda ba ci gaba ai ba za ki sami na kin gani a firgici ko ba shi ne biya ko ya kaci ba. Adadin mutane nawa ka gina a ƙarƙashin a wannan hukumar? ai ba za su girgu ba za su girgu ba don mafi yawa wanda za a ga cewa mun gina su din suna ƙauyuka. mutum zai zo maka bashi da komai bai da yanda zai buhu ɗaya zai iya siya, za ka iya taimaka mar ka bashin buhu biyu ya tafi sai ka ga yada yana siyan buhu uku kana nan sai ga yada nan. yanzu muna da wanda ya fara noman buhu ɗaya muke bashi tun yana kawo kuɗin rabin buhu a haɗa a bashi buhu ɗaya, yanzu yana siyan buhu ɗari ya je amfani da shi kadai. to irin su wannan na fara miki lissafi ga littattafan mu nan na fara miki lissafi akwai littafin da ake bin miliyan 30 miliyan 20 irin waɗannan kuma sun gina wani ma ya haɗa motoci. menene ya fi matsala a wannan a cikin wannan harka abin da ya ba mu matsala sai tsadar rayuwa. tun da za ka iya so tirela 20-10 yanzu duk inda kai da masifa ka wannan jarin inda ba Allah ya taimake ka ba da ke zai so ma 10 ka Allah ya taimake ka ne ka samu ma ya so 5 kai ma a cikin 'yan kasuwa ma wanda Allah ya tsere kenan. wasu da dama ta gagare su sun bata rayuwar da ake ciki kenan. Alhaji wani kira kake da shi da abokan kasuwanci da ma yaran da kake shugabanta da kuma matasa? a kira kowa ya tsaya da gaskiya da abin da Allah ya bashi. duk abin da za ka yi gaskiya, ka tsaya kan gaskiya, kar ka yi hangen cewa wani zai iya shigowa yau ka zo ka ga ya fi ka yin a ciki, wannan kuma duk sa'a ce da rabu, amma bai fi ka daɗewa ba. saboda haka a ciki muka ci muka sha mu yanzu duk ko jinin mu kika yanka ki ga jini na zuba wallahi aka ce take inda jini na amsa zai amsa. duk abin da ka gani a rayuwar mu a yanzu mu a halin da muke ciki in dai na duniya ne wanda ake siya da kuɗi to mu da taki muka yi shi. saboda haka wani irin ci gaba kuma muke nema, kuma ga turba da muka ɗauka din sai dai mu muta ita, tunda ban ga alama ina da wata sana'a da zan canja ko da tafi shi ba. ga 'ya'yana na kawo ga sunan muna tare da su a kasuwa, muna ganin cewa sai dai mu tafi wasu a ciki. masha Allah. ga mai neman taki wanda ya kalli program ne na so ma'amala da alamu ta wata hanya zai same shi? ai ya san abubuwa inda su hulɗa da shi ya san abubuwa inda su. da wanda ya kalli program to ila mu tura ku ga masa muna abuja inda sa kula bro. yawwa ai ko daga gindin kofa suna biyu zai amfani da shi. in ya ce umar kasim za a kashe wani, in kuma ya ce champion to tun duk magarin nan ka zo mai sai da taki ni kadai ne mai suna. ka san kano baya mata jam, amma ka ce champion mai sai da batalaza to a dai yanzu a kano ko ina ka je dai takin zamani ake zama ka ce umar champion to waje na za ka ina da ita 080 34 79 04 12 wannan ita ce tun da na fara waya ita ce lamba ta har yanzu mata wacan gawa. saboda haka ko tracking ina ka ba inda zan ina nan, kuma laifi ne in ka biyo wannan waya za ka mande.